kada ila akhir aya, wanda ake cewa awi tiflil lazi lam yazharu ala auratin nisa. Wasu lokutan zaki ga kaman akwai irin yaran da sai kaga in har suna iya tantance kwalliya da kyan mace, ko da yara ne, akwai shekaru na ƙananan yaran da za su iya ganin mace babu hijabi, banda wa'inda Allah ya lissafo din nan na yan uwanka kawunan ka waye ɗinka da za su iya ganin ka ba hijabi. To hatta a yara ma, yaron da yake iya kallon mace ya san kyanta da abin da ya shafa haka, shi ma ya shiga ciki, ko da bai kai shekarun balaga ba, ya shiga cikin wanda sa hijabi ya hau kanka. In har shi baya cikin bai cikin jerin muharramanka, akwai wanda shekarun da idan bai kai ba bai iya bambanta kyan mace da kwalliyan mace, shi wannan ko da baya cikin jerin muharramanka zai iya ganin ka ba hijabi. Amma da zaran ya taso din nan ya fara sanin yana iya tantance kwalliyan mace, shi ma hatta shi din bai kamata ya ganka babu hijabi ba. So maybe rashin sanin dalilin sa hijabin da kuma suwa ake sa mai hijabin da kuma me ma Allah yake so ya kiyaye a tsakaninmu da ya sanya hijabin. A dalilin rashin kiyaye irin wa'annan ya haifar da fitintunu kala-kala a tsakaninmu, wanda muna ganin kamar zamani ne, ba wai kawai zamani ba ne ya zo da fitinan, sakacin da muka yi ne na abin da Allah ya ɗaura mu a kai. Kamar yadda maybe a maudu'inmu na baya ai mun yi magana cewa da zamani da addini suna tafiya lokaci ɗaya ne. A duk lokacin da ka saki ɗaya ka kama ɗaya, to za ka ga illan shi a cikin rayuwanka, ko ka fahimci cewa dalilin sakin addini ne ya haifar ma da wannan, ko baka fahimta ba. Kamar yanzu akwai ire-iren abubuwan da hatta a yanayin zama a gida za ka ga mutum ya ɗauko wanda ba muharramin shi bane, ya zo ya haɗa shi da 'ya'yan shi, kuma maybe mata ne. Shi addini in kika duba gaba ɗaya yana kare mani daga tozarta da cin mutunci da abubuwa marasa kyau da ke biyowa baya. A ƙarshe sakacin zaka ga a kanku ne zai zo. Ka samu yara mata wa'inda wannan muharramin su ne, akwai hijabi a tsakaninsu. Allah ya san hikiman shi da ya ce wane da wane akwai hijabi a tsakaninka, sai dai ban da wane da wanen nan shi ya san irin fitinan da zai iya biyo bayan rashin kiyaye haka. So mu kuma sai mu dinga ganin to ni a ciki, ko ki ji ana ai yaro ne, ko kuma a'a to ai dan uwana ne, dan uwanki ne amma babu akwai haramci a tsakaninku. So shi hijabin yana katsa fitina da kuma abubuwa da yawa wanda zamanin mu a yanzu abu kaɗan zaka ji abu dai mara kyau ya biyo baya, a sakamakon kuma sakaci din nan ne da ya samu asali da hijabi da yanayin zamantakewa na rayuwarmu. So wanda da za mu kiyaye da duk wannan a baya, kuma in muka duba a lokacin iyayenmu duk ba a samun irin wannan, wanda sai a yanzu ne da muke ganin kaman ƙauyanci ne kawai dan mace ta cika hijabi ko dan ta kiyaye muharraminta daga ya ganin kwalliyanta ko wani abu, ko kuma ƙauyanci ne ma da rashin wayewa zai sa ki sa hijabi. So in muka ɗau misali na hankali, ajiye aya ko hadisi na hankali kawai, ko kai ne yau ka je kasuwa ka samu ayaban da aka ɓare aka ajiye, wanda yana attracting kowane irin ƙuda da kowane irin cututtuka, wanda akwai wanda da ka ci ma sai dai ka samu matsala, saboda ya riga ya germs da microorganisms da duk wani abu na rashin wannan ya riga ya mamaye shi. Da kuma wanda ka samu a lullube, ayaban da ba a ɓare shi ba, kai da kanka aka baka zaɓi wanne za ka ɗauka, wanne ya fi ma daidai da lafiyanka da mutuncinka, za ka zaɓi wanda yake a cikin lullubi ne. To ita musulunci ta ba mace hijabi ne don ya ɗaga darajar mace, ba don wai ya ƙasƙantar da ita ba. Ya nuna tana da mutunci ne, tana da darajar da ita ta fi a yawa. So in kuma kika wulaƙantar da kanki, kin nuna cewa ke baki da mutunci, ke baki da ma kishin kanki, sannan da wanda ya isa da wanda bai isa ba ma ke kin bar kanki a arha, kamar yadda dai aka bar ayaban da aka bar shi a buɗe, kowane irin abu ya zo zai hau kanshi, kuma ba wani mutumi mai tunani cikakke da zai zo ya zaɓi wanda yake a buɗe ya bar wanda yake a kulle. Kenan shi wancan da aka buɗe yana jan hankalin cututtuka ne da abubuwa mara kyau, shi kuma wanda aka rufe shi sai wanda ya bada kuɗin shi zai iya ɗauka ya mallake shi har ya yi amfani da shi. Shi kuma wanda aka samu a buɗe tun kafin ma da kuɗin ka ma ka san ba za ka iya siya ba, sai dai kawai
ka zo kai ma tunda yanda ya ja hankalinka ne dama shikenan kuma kowa yana da daman mallakan wannan ba sai mai kuɗi ba sai mai wani abu ba kenan baka sai ma kanka baka da value ka nuna cewa kai ba komai ba wulakantar da kai ne ajiye hijabi. Barin dora akan wani abu an tambaye Sayyida Zahra salamullahi alaiha cewa wace mace ce tafi kowace mace kyawu, sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta bada amsa da cewa wanda namiji baya ganinta da kuma wacce bata ganin namiji. Idan muka yi duba za mu ga cewa darasin da ke cikin wannan magana na Sayyida Zahra salamullahi alaiha shine yana nuna mana daga lokacin fa da kika bari wani namiji ya ganki to duk wata daraja da kima naki ya sauka. Haka zalika shi ma namiji ba wai fa hijabi yana takaita bane ga iya mata kawai, su ma haka zalika mazan bai kamata su ga wanda ba muharraman su ba. To wannan magana na Sayyida Zahra salamullahi alaiha akwai hikima a cikinta, kuma duk wani abu wanda ya zo daga a'imma alaihimu salatu wassalam abu ne mai kyau wanda ya kamata a ce muna koyi da su. Idan muka duba rayuwar Sayyida Zainab salamullahi alaiha a lokacin da suke filin Karbala, duk da irin bala'o'i da masifu da suka shiga, amma Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta kasance tana kiyaye hijabinta. Hatta na a lokacin da aka shiga da su gidan azzalumai, Sayyida Zainab salamullahi alaiha ba ta yi wasa da hijabinta ba, ta kasance tana cika hijabinta domin me ta cika umarni wanda ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. To su ne ya kamata a ce sun kasance mana madubi da kuma tsani da za mu ɗora duk wani samfur na rayuwarmu a kan irin tasu, duk da cewa ba lallai ka iya yin abin da su suka yi ba, amma in ka kwatanta to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka akan wannan abun. Sannan kuma akwai shi hijabi yana kare mace daga son zuciya da kuma misali mummunan kallo ga wasu mazan. In na ce son zuciya a nan ina nufin ke a karan kanki fa idan kika sa hijabi akwai abin da in aka ce miki kina kunyan yi, saboda me kin san cewa duk abin da kika yi zai dawo kanki da kan hijabinki. In aka tashi za a ce wannan ne wanda take sanye da hijabi. Misali ko da an san sunanki ba za fa a ce wance ce ta yi abu kaza ba, za a ce wannan ne wanda take sanye da wannan hijabin. To shi yakan kare mace daga son zuciya. Ke kanki akwai abin da aka ce miki in kika sa hijabi, cikakken hijabi aka ce ki abu kaza, ke da kanki zaki ji kunya da kuma shakkan yi. To kin ga shi ma wannan yana daga cikin hikimomi da Allah subhanahu wata'ala ya boye daga cikin hijabi. In nayi magana akan mummunan kallon mutane shine hatta na a unguwa in ya zama na cewa ke kina sanya hijabi kina suturta a jikinki, to zaki ga akwai mutunci. In kika duba rayuwarki da waɗanda ba sa suturta jikinsu, zaki ga hatta na a unguwa akwai bambancin mu'amalan ku da ko da a ce matan unguwan ne ba maza ba, ana ganin kimanki, ana ganin darajanki. Akwai maganan da za a iya faɗa miki, akwai maganan da ba za a iya faɗa miki ba. To amma kuma idan kika ajiye wannan hijabin, to kowa ma fa zai iya zuwa ya miki magana, kuma kowa ma zai iya faɗa miki maganan banza, kuma kowa ma zai iya ya ci miki mutunci, ya miki wulakanci, kuma babu abin da zai faru. Ƙarshe ma nadama ne zai biyo baya akan abin da kika aikata. Kamar yadda kika faɗa ne ko kika ce hatta hijabi ba wai kawai akan mata bane. Bayan umarni na cewa manzan Allah ya ma matan muminai da matan shi da makusanta magana akan hijabi, bayan cewa umarni ne na Allah cewa akan mu sa hijabi, duk da haka a cikin kamar suratul nur kafin Allah ya umarci mata ya faɗa mana ya ma za mu sa hijabin menene ya hau kanmu, da maza aka fara. Ya faɗa cewa bismillahir rahmanir rahim qul lil mu'minina yaghuddu min absarihinna wa yahfazu furujahun zalika azka lahum. Shi ma ya faɗa musu su ma a gaya ma maza mu'minai cewa su kaskantar da ganin su, ba in mace ta zo wucewa ka kure ta da ido ba, ko da a ce idan ma a ce ita bata san me hijabin ba bata sa ba, to ka kauda kanka daga kallanta. Shi ma zai sa maybe wasu suna ma ƙara tumbatsa da rashin sa hijabin ne ganin akwai masu kula su, wanda shi ma namiji akan kanshi in ya bi umarnin Allah na cewa ku kaskantar da ganin ku
daga kallon, yana nufin ne daga kallon matan da maybe suka bayyana tsiraicinsu ko ma ba su bayyana ba, kuma ɗin ku kau da kai. To duk haukanta yau ta fito gobe ta fito za ta koma mai hijabi. Kin ga su ma in maza kenan suka bi umarnin Allah yanda ya faɗa za su kiyaye, zai taimaka ma mata gurin su ma su kiyaye hijabi. Sannan kuma za a rage yawaitan fasadi da barna, saboda su ma suna yi ne saboda goyon bayan da suke samu in sun fito. So haka kuma ga matan su kuma again bacin bin umarnin Allah na cewa mu sa hijabi, akwai wa'inda ya faɗa mana za mu sa hijabi da kuma yanda ya kamata mu sa hijabi.